Allah sa sauran dai mutane Yau kowa su zo kuna su ji na? hallara. Muna ji oga. To gashi nan zan sake sharing screen din. Na rasa me yasa sharing screen din yake sauka. Yanzu kuna ganin screen din ai? Ba kai kaɗai ba ne. Screen ɗin ma ba mu gani yanzu haka. Network ne kawai wallahi. Ba kwa gani? Na zo yanzu. Yanzu muna gani, yanzu muna gani. Yawwa to. Darasi mai kyau. Inna lillahi. Allah ya sa wannan taho. Kuna gani? Yau muna gani masha Allah sosai ma kuwa. To masha Allah. Abubuwan da za mu tattauna a yau su ne kamar haka. Akwai na farko za mu yi magana akan menene a cikin yarurrukan da na gaya muku dama. Akwai wasu yaruka da traders za ka ji suna amfani da shi wanda za ka ji yare ne dai gashi normal suna yi like kamar me za a ce amma me in ba a layin kake ba da ka fuskanci me Kamar yanzu a ce like example kamar a ce ai ta ma turanci ba ka ji kai Hausa kake ji yadda ka fara yin bayani ba. Yawwa haka ne. Ka haka kamar yanzu Ko misali kuma da a zo ya zama na cewa turanci ana ta ma Hausa ba kai kuma turanci kake ji. yawwa to kaga ba za ka fuskanta ba ko to wannan shi Ba ne ma ka san yanzu inda aka misali dosa ba. ga su nan za ku ga na jebo akwai bullish akwai bearish akwai trend ko kace trending akwai ranging ko kace consolidation sannan akwai TP wanda shine take profit sannan akwai stop loss wanda shine L akwai long wanda shine buy akwai short wanda shine sell. Masha Allah. To bari mu fara ɗaukar na farko gashi nan bari mu ɗau number one gashi nan shine ko Shine number one bullish bra. yawwa number one bullish. To idan when come to market ka ji an ce maka bullish to ana magana ne akan daga bull kowa ya san in aka ce bull ana nufin abu wanda yake tashi haka kun gane Haka yake. to misali yanzu sai ka zo da market kai ne ka tashi da safe kawai ka shigo ka da market na tafiya kamar haka kuna kallo ai Muna gani. to wannan kamar yadda kuka ga ina zana ta haka to yanzu wannan market ɗin in ka zo za ka ji an ce maka market they are bullish bi ma'ana market tana tafiya sama tashi take kenan kuna fuskanta ai Masha Allah. in ka ji an ce bullish ana maganar abin da yake tafiya sama shine kawai in brief to shi kuma idan aka ce maka bearish wannan gashi nan Na biyu kenan. Number 2 kenan. wannan cycle din na farkon can yayi girma da ya bari in goge in sake sa to in ka ji an ce maka bearish to ana magana ne akan abin da yake tafiya shi kuma down trend kun gane suna ana kiransa bearish na'am suna opposite kenan yawwa sabanin shi na farkon ka ce bullish zai yi off kenan ko yawwa idan ka ji trader ya ce maka yau bullish ne to yana magana akan kasuwa yau tana tafiya sama idan kuma ya ce maka bearish to in ka ji an ce bearish shi kuma ana magana akan like market tana tafiya kamar haka inda kuka ga ina zana wannan tana yau ƙasa ba lafiya kenan a'a ai mu a market da saman da ƙasa baka ga trading din da na kama na B2 1 second din nan ba na gani misali in mun bayar in ta yau ƙasa ai in mun wannan mun ba ta ƙasa ba lafiya amin na gane da yadda ake nufi yawwa to in ka ji kuma an ce maka bearish to ana magana akan kamar yadda na zana wannan trending din mutane suna ta hawa ko kuma yawan da na bari ne kun san muna bar telegram yanzu ni ina
1 2 3 4 5 6 mu 7 ne. Masha Allah. To in ka ji an ce maka bearish market tana tafiya kamar wannan inda na zana tana tafiya ƙasa kenan. Bullish tana tafiya sama, bearish kuma tana tafiya ƙasa. Yawwa. Sai mu duba akan yare na abin nan na uku da ake cewa ko trend. Ka gane? Shi kuma wannan ana abin nan suna amfani da shi ne gurin tambaya kamar like duk da dai wanda za mu shiga advice da su za su yi understanding za mu yi da su. Kamar misali ka ga abin nan yaka ce to yau market din wannan trend din take tafiya. Zai iya ce maka bullish trend ko bearish trend kamar ka tambaye shi yau market din ina ne direction ɗinta ina take tafiya sama take yi ko ƙasa. To da ka tsaya dogai ka ce ma yau market din wani trend take tafiya zai iya ce ma bullish trend ko bearish trend. Ka gane? Kuna fuskanta? Muna fahimta sosai. Kuna ji? Yawwa. Muna fahimta sosai. Shi trend shi kuma shine direction ɗin da market take tafiya. In aka tambayi mutum ina ne trend ɗin market ɗin, to idan sama take tafiya sai ya gaya wa mutane market fa yau bullish ne. Kuma ƙasa ne ya ce to market fa today is bearish. Yawwa. To sai ka ce market bearish. To wannan shi ake nufi da trending. Sai shi kuma nan gun. Trending. Ranging and consolidation ne ko? Haka ne. Consolidation. Yawwa. To idan shi kuma abin da wannan ake nufi da shi wannan ranging ko ka ce consolidation. To idan ka zo kamar yadda ai na gaya mana ɗazu mun ce market tana tafiya a bullish ko bearish ko bullish shine za ka ga tana tafiya sama, bearish tana tafiya ƙasa. To shi kuma idan ka ce maka tana ranging ko consolidation ka gane, to sai ka zo ka same ta tana tafiya haka ta zo nan ta dawo nan ta dawo ta ƙara komowa nan ta dawo nan ta dawo nan. Ka gane? Kuna gani? Muna gani. Muna gani. Market ɗin tana tafiya kamar yadda nake zanawa haka. To ya kuma na ga button ɗin ya ƙi taɓuwa ne. Kun gane? To shi ne za ka ji an ce market tana ranging ko consolidation. Ba ta da wani direction ita ba ta sama ba. Na'am? Ba ta da wani alƙibla ba a san inda ta dosa ba. Ita ba ta bearish ba ba ta bullish ba. Tana tafiya a tsaka-tsakiya da yake nuna. Yawwa. Tana tafiya a tsakiya ita ba ta yi sama ba ita kuma ba ta yi ƙasa ba. Tana tafiya a tsakiya. To market is the ranging market kenan. In ka ji an ce ranging market, market tana tafiya a ranging shine wasu za su iya bin ta zana mata supply and demand ko kuma support and resistance. Tunda idan ta zo nan komawa take, in ta dawo nan, in ta zo ƙasan nan kai kasan nan ne support ɗinta ga resistance ɗinta can. Duk inda ta taɓo dawowa take. Idan mutum ya dage sai ya shiga a ranging market. Amma a babin shawara idan mutum ya zo ta market tana tafiya a ranging, ya haƙuri da trade a wannan ranging market ɗin. Ya nemi wani face ɗin ya zana saboda ba ta da wani alƙibla kawai tana zagaye ne a guri ɗaya. To kun fuskanci ranging da consolidation ko? Mun fahimci. Mun fuskanci shi. To sai na gaba shi kuma take profit. Kai me haka? Yawwa. Take profit. So idan ka zo za ka shiga market akwai abin da muke kira da take profit wanda ake saitawa ga farashin da kake so kake expect a analysis ɗinka da kuma strategy ɗin da kake bi ga inda idan market ta zo to ta kawo take profit ɗinka daga daidai nan kai ka san dama dole a analysis ɗinka market ɗin za ta iya zuwa nan za kuma ta iya wucewa amma kai ba damu ka wuce ba kawai ta kawo nan gun idan dai har ta zo ko da a ce baka nan already definitely za a cire ka a market sakamakon a ce
ribar da ka nema ko kuɗin da kake nema a wannan ranar a market ka same shi. Kun gane? Mutum da zai setin target ɗin shi a wurin, yana ricin wurin za ta Yawwa sayar kai miki. kawai target ɗin da kake da expecting ɗin cewa market za ta kawo gurin za ta kawo kaza, idan ta kawo wannan target ɗin ko da baka nan kawai a cire ka. Yawwa to sai shi kuma ɗan uwan tibin wanda muke roƙon Allah ya tsare mu da shi. Allah ya tsare mu da sharrin shi. Stop loss. Yawwa stop loss. Shi kuma stop loss kamar yadda CP yake aiki shi ma haka ne, amma shi wannan shine abin nan. Misali kai analysis run ko kuma aka samu manipulation a market, to shi amfanin saka SL ga iya abin da mutum zai rasa idan an taɓa mara SL ɗinsa, an taɓa mara stop loss ɗinsa, kamar inda idan an je tipin ka ga abin da zaka samu, shi ma idan an zo stop loss ɗinka ga abin da zaka samu, ka yadda sai ka shiga trade. To ko da a ce ka yi trading ko tafiya ta tafi in profit, aka yi news ko wani abu ya sa market ɗin ta dawo, in ta zo dama ka saka SL dama tana zuwa daidai nan gun. SL ɗina dala 1 ce, a dala 2 ce, dala 10, dala 50, according to dai your capital da kuma risk management ɗin da kake amfani da shi. Idan ta zo wannan SL ɗin za a cire ka a market ɗin sai a ci gaba da tafiya. Kun gane? Mun gane. Sai mu tafi na gaba. Na gaba gashi nan shi ake kira da long ko kace /buy. Yawwa to shi long a crypto market idan kuka je za ku shiga trading fannin future trade, idan dai har ka yi analysis ɗin coins ɗinka ka samu good confirmation cewar tashi zai, to shi ne ake yin long ɗinsa. ya fara bada matsala. Kuna ji na yanzu? Muna ji. To a future trade idan na crypto idan mutum ya je zai shiga market, to instead of ya ga buy kamar like forex haka buy and sell, to shi sai dai long and short. Buy shine long, short kuma sell kuma shine short. Gashi nan ba shi ma mai makin. Kun gane? Buy shine long, sell kuma shine short. Shi wannan kamar yadda na gaya muku a future trade short ake yi ko a yi longin din market, su kuma a forex trading buy ake ko a yi selling. Kun gane? Duk abu ɗaya ne da buy da long da short da sell. Da abin da suna nufin da this year buy ne ko? Na'am? Duk suna long yana nufin buy ne, buy ma yana nufin buy ne. Yawwa buy yana nufin long kuma yana nufin buy. Shi buy a forex trading buy ake, a future trade na crypto shi kuma sell ake, shi kuma long ake yi. In ka zo kuma za ka yi selling a to wannan shi bambancin su kenan. Abin da yasa kuka ga za ku iya shiga ko idan mutum na da exchange na crypto, akwai fannin da in ka shiga za ka ga long da green, short kuma za ka gan shi da ja. To short ana nufin sell kenan, kun gane? Buy kuma ana nufin long. Masha Allah. To akwai mai tambaya? A dai nan gaban babu tambaya. To sai dai ban san ko wasu ba, a dai nan gaban ba da tambaya ban sai dai ko wasu ba. Kawai ƙarin bayani wajen long and buy ɗin nan, short and sell. A bambancin su shine kawai a kasuwan da za ka yi. Idan a forex ne, kace ana amfani da short da sell, su ne matsayin buy and sell ɗin ka kenan go. Idan kuma a kasuwan crypto ne, okay, a forex ne ake amfani da buy da long. Yawwa a forex ana amfani da buy da sell. Idan kai analysis in kai analysis ɗinka ka gane cewa market za ta tashi sama, to sai ka nemi opportunity na buy. In buy su top, idan kuma ka zo an ɗauki order da ka gani da abin da ma kake trading, idan an riga an ɗauka, kawai abin da za ka yi kaga kenan sai dai ka bi ta a market ka danna buy. Yawwa idan ko kuma sell,
shi kuma a crypto din abin da nake gaya muku long ko short a future trade kenan. A Idan future normal trade. a support yawa idan a support trade kai bayin misali sai kai bayin a support trade to idan kai wannan buy din a support trade shi idan ko yanzu yana ƙasa asara za ka shiga idan kuma ya sama za ka samu riba. A future trade kuma idan zai yi ƙasa ka danna mai short in ya ƙasan za ka samu riba idan sama zai yi ka danna mai long za ka samu riba. Bambancin future da abin nan kenan da future trade da forex trading kusan they are similar kun gane? Okay, the future da forex suna similar go? Similar ne saboda a forex muna amfani da leverage ba ma sai na rubuta ba can kuma muna amfani da leverage su kuma nan muna amfani da lot size amma shi ma ina ga zai iya shigowa a karatun da zamu yi a gaba insha Allah ta'ala duk da dai ina ganin gaba ba lallai mu ƙara class biyu ba tunda na ga mutane ba sa mai da hankali kawai za mu tafi advice duk wanda yake da interest a kai sai mun magana. To yanzu mun gama da wannan babu mai tambaya da farko mun gane bullish market tana tafiya sama bearish kuma market tana tafiya. Ina da tambaya. Yauwa ina jin ka abba. To ga wannan ga prince wannan da tambaya. Me bambancin forex da crypto? Bambanci? Forex da crypto. Yauwa to bambancin forex da crypto kamar yadda ka tambaya tun a introduction duk da dai kai kullum za a yi class na kana zuwa tun a introduction na lokacin da muka gama introduction akan forex trading da kuma na tambaya a yi introduction akan crypto tun da dai yanzu gaskiya fannin forex trading zan koya wa mutane don kawai na koma can to da na yi abin nan din na yi bayanin su bambancin crypto da forex trading ana trading ne na abubuwa da dama kamar like za ka iya cewa currency haka kudaden ƙasashe kuna ji na kuna fahimta yi sosai ma kuwa forex trading ana trading akan kudaden ƙasashe ne amma abu bayanin ma da na je kenan a what is forex what is kaza me dalilin da zaka yi trading forex da wai to amma dai duk da dai ya sa akwai wanda maybe ba su zo ba kila shi wanda ita tambayan ma ba saboda kansa yi ba forex trading ana trading currency pairs ne na kasashe kamar misali yanzu bari in ba ku misali kamar sai mu ɗauki ƙasar America ita ce super power kuɗin ta ya danna kowace ƙasa kun gane to kawai yanda ake abin nan da suka harbo nukiliya a Najeriya sai mu ji an ce ai Amerika ta harbo nukiliya a Najeriya abu na farko kenan kun gane kun ga kenan sun toniya a Najeriya da yaƙi sai kuma a ce to su ma Najeriya sun mayar da Amerika wuta sun haru kamfanonuwa da kaza da kaza kun ga dole yau su sun harbo musu su ma sun harba musu to kun ga Amerika dama tana ɗaya daga cikin ƙasashe mafiya tattalin arziki a duniya to wannan attack ɗin da aka kai musu kamfanonuwa da waye zai taɓa tattalin arzikin su dole a wannan lokacin darajar kuɗin su zai sauka a idon duniya to duk wani pairs wanda yake bakin da kuɗin Amerika zai yi sama kuɗin Amerika shi kuma zai yi ƙasa kun gane kamar misali mu ce euro USD euro kun ga ai euro kuɗin euro shine ya fara zuwa sai slash USD to euro tun da yana bakin euro zai tashi dala za ta faɗi shi wannan euro USD sai dai ka nemi bai a kansa saboda me shine a farko ita kuma dalar tana ƙasa ita dalar in ta ƙasa shi ban sama zai idan kuma misali mu ɗau USD JPY kun ga USD ne a farko akan USD JPY idan kai kaga kenan shi wannan USD JPY yana kan dalar kun gane wancan pairs din da na baku misali euro USD kun ga USD shine nan a ƙarshe euro ne a farko to euro USD euro kun ga kenan tunda an samu news zai affecting din tattalin arzikin ƙasar America shi euro zai tashi ita kuma dala za ta faɗi don haka euro USD sama zai yi
To shi kuma wannan USD JPY tattalin arzikin ƙasar America shi kuma zai faɗi USD JPY. To sakamakon dala ta zo a farko USD. Ainihin Allah kun gama gaba ɗaya na yi confused. Kuna ji na? Muna Muna ji. ji sosai. Kuma kuna gane Muna bayanan? jin ka. Sosai ma kuwa. To ainihin na gani mai bayanin ne na shiga confused. A gane da yake ka riga ka abin ne ka wuce gurin kawai. Okay. Abun haka ne. Shi kuma wannan Haka ne dai ka gane wannan ma in wannan bayanin wai kamar wannan crypto ne kawai kai tsaye short bayani kawai kai tsaye canjin shi kuɗi ne shi crypto. Canjin kuɗi ne tsakanin kuɗaɗen ƙasa da ƙasa daga kuma lokacin tashin su da faɗuwan su. Ai shi ne kawai wanda tun da na sani. Yawwa ga wani ya ba mu advice mun gode sosai. Shi ne kawai. Canjin kuɗin akwai wani analysis da muke technical analysis da fundamental analysis, wanda shi technical analysis din ana amfani da shi ne wanda ake zanawa ka nemi order block ɗinka baya baluga SBI Bereka block waye strategy da dama, ko kuma wanda suke amfani da price action na trend line da waye ka zana ka gane market ɗin ta ɓarin za ta ci gaba da tafiya. Shi kuma wancan technical analysis din ana amfani da shi ne akan news da ake yi, wanda shi ma news ɗin akwai su irin su NFP da dai sauransu. To shi kuma crypto, bambancin crypto da forex, kun ga wannan kuɗaɗe ne duk da shi ma a forex ana trading ɗin crypto a forex ana trading ɗin gold, a roba, silver da dai sauransu duk a forex, kun gane? Ana da trading ɗin wannan BTC Ethereum. Ai irin su link SL da yawa coins ɗin da ake trading a crypto. Su ne part of crypto ko? Yawwa suna da yawa amma ba wai kowane coins wani suna da zaɓen manyan coins kwasa-kwasai ne masu potential su saka a buruka ɗinsu wanda za su baka dama, ya danganta da burukar da kai connecting. To shi kuma cryptocurrency asali ya samo ne nan daga su a haɗa kuɗi guda ɗaya wanda za a shi nasu coins ne nan, su kuma wancan fiat na ƙasashe, su kuma wa'innan coins. To shi wannan coins ɗin ya samo asali ne daga wani mutum da ake kira Satoshi Nakamoto, wanda ya creating ɗin Bitcoin ya ba da shi free aka ringa mining ɗinsa a kwamfuta lokacin mutane suna ta masifar yin tugu. Shi kuma forex, shi kuma coins ne ake siya, za ka iya siyansa a support trade ka rike shi na wani lokaci wanda zai zo, misali ka siya muƙaddara a ce ina da dala 100 sai na siya coins kamar sai Bitcoin tun yana dala 1 misali, kun ga na rike shi yanzu ya kai dala 200,000. In ka lissafa guda misali a ce a wancan lokacin yana dala 100 na mallaki guda 100, yanzu idan ka lissafa za ka ga kuɗin da ya crazy of money. Kun gane? Sosai ma kuwa. Shi coins ne ake siya, wanda coins ɗin nan walau a mining ko a iya da ko a farming everywhere dai duk kuma dai ta ina ne suna ba da shi, ko kuma a zo kawai mutum ya kawo coins ɗinsa a freelancing ko kuma a listening masu ya gaito investor da waye ya faɗi dalilin da ya sa yi wannan coins ɗin sai a siya a ajiye, kuma masu exchange sun ga suna da listening ɗinsa a future trade. Kun gane? Akwai wani mai tambaya? Akwai wani mai akan karatun yau, in akwai masu tambaya su yi. To, wannan shi ne, Allah ya sa mu dace. In ba masu tambaya bari mu tafi cikin chat. Mun sun da ko ai kun ji bullish bearish trend na gaya muku dama kamar idan ana so a san ina direction da market take yau ina market yau trend din market din yau sai mutum ya ce bullish trend ko bearish trend ko consolidation da ranging da consolidation abu ɗaya ne. Bari mu je mu duba example din su. Kun gani kuna kallo ai? Muna gani. In kuka tsaya kuka kalli nan za ku ga gaba ɗaya overall din market din daga nan ina ta tafi, nan ina take tafiya bullish tafiya bullish ne.
bullish ko? eh To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Yawwa ta. Nan kuma fa, nan ina take tafiya? to kaga nan biyar kenan. Yawwa to masha Allah. Bari mu duba gun consolidation. Allah gyara ki. Nan kuma ina take tafiya nan? To kaga nan consolidation din kenan. Saboda tana Yawwa zuwa nan ta dawo ta je ta dawo ba ta fidda direction ba ta kamar ta ba alƙibla. To wannan shine Allah ya sa mu dace. Kun ga ai mun ba da example din akan karatun da muka yi yau ko? Kwarai da gaske. To akwai mai tambaya kuma ko babu? Ina da tambaya. Ina jin ka. Wani da consolidation da sideways duk ɗaya ne? Da consolidation da? Sideways. Okay, sideways. Wa baki ne gauri. Shi ne dai da abin da yake nufi sideways ba sideways yake magana. Ranging Sideways. consolidation sideways duk ɗaya ne nan wanda market tana tafiya ba direction ko tana ranging a ɗaya ko tana ta consolidation ko tana moving sideways tana tafiya gefe ɗaya. Ita ba sama take yi ba, ita ba ƙasa take yi. Shi yake nufi. Yawwa to wannan shi ne. So akwai ɗan wani kalma da na ji wasu kamar suna amfani da ita kamar manipulation shi ma yana cikin wannan yana tare da consolidation ɗin nan koko shi kuma daban yake a wani karatun. To shi ma manipulation akwai wani strategy da ake amfani da shi. To strategy ɗin kalmomi ne kamar accumulation, manipulation, distribution. Accumulation, manipulation, distribution. Yau idan ka ji an ce manipulation to an zo an cuci jama'a ka gane? To bari in ba ku misali a nan ka gane? Nan muna da market ɗin da ke tafiya uptrend ka gane? To da muna da market ɗin da ke tafiya uptrend ka gane? Nan sai na zo na samu kuna interest ɗina ga liquidity ɗina ga komai da komai ka gane? Kuma market ɗin nan gaba ɗaya uptrend take tafiya komai ya nuna haka. Alamu sun nuna haka. Yawwa to da alamu suka nuna haka sai ta zo nan gun. Bari dai in goge wannan zanen in sake. Muna da market ɗin da ke tafiya uptrend haka. Ai ba ma ta haka zan zanen ba. Kuna kallo ai? Muna gani. Market ce take tafiya haka. Da ta zo nan ta ba da structure mai kyau kuma uptrend take tafiya normal. Ka gani ka je ka duba directional bias ɗinka ko ka top down analysis ɗinka ka tabbatar da market ɗin nan sama take tafiya haka. To da ta zo nan gun kun gane sai ta tsaya ta accumulation haka. Kun gane? To in ta zo nan entering ka gane? Gashi ta shiga entering naka. Maimakon kawai ta ɗauka ta tafi haka. Maimakon da ta zo entering naka kawai ta ɗauka ta tafi haka ka gane tafi da rashin ninka. Ka gane? To in ta haka ta shigo SL ta fara fitowa sai ta ƙara zuwa sai ta ƙara zuwa haka sai ta kama ranjin a ɗaya. Ina zuwa na ga chat ɗin bai wani kyau ba. Ka gane? To bari in zana mana nan misali IDM ɗinmu
To kana yin bidiyon wannan record ɗin ko? Na'am? Kana yin record ɗin wannan bidiyon ko? Ina recording. Yawa da Allah an kawo ka tura mu network ɗina ɗauke yake ta yi ko in an wallahi gama ina sai a jin dinga ajiyewa a group ɗin kaga ko da mutum ya zo daga baya zai iya gani. wallahi kuwa network ɗina tun ɗazu a duk abin nan da aka yi ba na gani. Ba ka gani kuma? Wallahi network ɗin ne yake ɗaukewa gaba ɗaya nan inda nake. In ya gama ana air dropping ɗin bidiyon a group ɗin na Telegram ɗin da haka shi ba zai babu ɓace ba. damuwa mu je. Kun gane? To nan gun da ta shigo market ɗin. Ga shi ka zo ka gama saita komai da komai. Ga su liquidity maybe ma ka sa a nan gun. Maybe ma ka sa ka ga shi komai da komai ka fitar normal. To da market ɗin ta zo ta gama wannan da ta zo ta gama wannan abin da ta gama. Kawai bayan ta yi maka SL sai ta wuce. Kun ga kamar haka? A nan gun ta accumulation. Ta zo nan gun. Ta yi manipulation. Wannan ranjin ɗin da ta yi a nan gun shi ake ba da manipulation. Wannan kuma miƙewar da ta shi ne distribution. Bi ma'ana an rarraba an yi accumulation an tattara kenan. An tattara kuɗi a gun a sama. Duk da nan gun ma da kuɗi. Kun gane nan gun ma da kuɗi. To an yi accumulation a can. An tattara sai aka sauko nan aka zo aka ɗauki orojin mutane. Aka yi manipulation aka zubar da waɗanda za a zubar. To bayan an gama sai a yi distribution sai a raba. Wanda suka rage a market ɗin kenan. Masu rabo kenan. Masu bako da wanda suka jajirce suka nemi ilimin abin don ya mutum ba shi da sani. To aka zo manipulation shine nan. Yawwa shine sai ga an yi wa mutum SL. Wani ma SL ɗin ta rashin mutunci week za a sa. Kawai kai kaɗai za a cire za a ga kamar kai kaɗai aka cire. Wallahi kai kaɗai za a cire fa ana zuwa ana dakan odanka ana buganta za a juya wallahi. Wani to yau wannan shi ake kira da manipulation. In aka yi manipulation ɗin kasuwa ana bugan odanka za a kashe ka a ƙarasa kawai a ci gaba da motsi. Za ga an gama komai da komai normal ana taɓa SL ɗin mutum ana taɓa SL. Za ta dawo ta ɗau direction. Kai kuma gashi an kuma an juya an ci gaba da tafiya. To wannan shi ake kira da manipulation. Amma kuma a ƙa'ida kar a yi maka SL. Kuna ji ko ma ba yau ba kar ka zo ka shiga trade a yi maka SL. Wai kawai ka ce an yi manipulation ne a market an juya. To kai ne manipulation ɗin ka tsaya ka bincika. Me dalilin da yasa aka yi maka SL a ina ka samu matsala. Inda aka yi maka SL ina din ta je da ta je gun me ta ɗauka. Kun gane? To wannan shi ne Allah ya sa mu dace. Wannan bidiyon insha Allah zan sa shi har a YouTube channel. Zan kuma tura ta group na Telegram ɗin. Sannan wanda yake son kallo wanda bai halatta ba zan kai link ɗin na a YouTube sai mutum ya je ya kalla. Kun gane? To yawa ko in ka sa mana can wallahi dan yanzu network ɗina ni ya ƙi min hannu. To insha Allah ta'ala gashi nan an ma yi